yau mun tashi da rasuwar mamanmu Hajiya Maryam Ode, uwar gidan marigayi sarki Alhaji Ado Bayero, ta rasu yau a Masar. Muna mika ta'aziyya mu ga 'yan uwa da dukkanin mu gabaki daya. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, shi wanda ce kuma Allah ya sa kafara ne. Allah ya ba mu hakurin wannan rashi. Zaka cikin addu'a sai mata kurkuwan nan uku. Misali kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mewa ita mama kurkuwan nan kafa uku. Allah ji kan magabacin mu gaba daya. Mai bandaki Allah ya kara mace lafiya. Na mu karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.